أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله saurari karatun wannan aya wadda na tabbata da dama daga cikinsu sun sha jin fassararta, musamman ma yayin da ake bayanin falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da martabarsu da matsayinsu da Allah subhanahu wata'ala ne ya ba su. Insha Allah wannan satin da sati mai zuwa za a karɓi taimakon sautul haq, da haka waɗanda suke taimakawa ubangiji subhanahu wata'ala su ma ya taimaka musu, Allah ya sa musu a mizani, ubangiji ya biya su da mafificin sakamako duniya da lahira. Allah ya yalwata arzikinsu, ya kyautata kasuwancinsu, ubangiji subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarsu da zuriyarsu. Kamar yadda dukkan waɗanda suke bibiyar al'amari a nan Kano da sauran jihohi na Najeriya da ma watakila kasashen makota sun ji abin da ya faru ko kuma matakin da gwamnatin Kano ta dauka daren Alhamis, wadda da yawa cikin masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da masoya sahabban sallallahu alaihi wa sallama da matansa abin ya faranta musu rai, kuma gwamnatin ta kara farin jini a dalilin wannan abu ga wanda duk yake bibiyar saha ta addini ya san ba wani abu bane sabo, kusan tsohon abu ne, an daɗe cikinsa. Wanda duk yake karatu, musamman yake karanta irin gwagwarmaya da aka yi ta fama da ita akan harkar dasa aƙida kyakkyawa a cikin al'umma da yaɗa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a tsawon tarihi, ya san an ta cin karo da irin waɗannan matsaltsalu. Wannan gwagwarmaya ba ce sabuwa a tarihin kafuwar musulunci, an daɗe ana fama ila iyaka kowane lokaci da kuma kowane zamani da kuma kowane guri, kowace ƙasa, kowace al'umma akwai irin yadda ta gwagwarmaya za ta zo da salon da za ta zo da shi. saboda haka mun san cewa wannan sunna ce ta ubangiji subhanahu wata'ala cikin halittarsa. Za a yi ta jarrabar muminai da abubuwa na bacin rai, na bakin ciki iri-iri, amma dai abinda muka yi imani da shi cewa addinin Allah subhanahu wata'ala ba zai je ƙasa ba, duk yadda aka so a kai shi ƙasa ba zai je ƙasa ba. wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. saboda koda makiya ba za su so ba, addinin Allah sai ya ɗaukaka, sai ya kafu. Sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta daɗe ana ta kai mata farmaki,
sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun dade ana ta kai musu farmaki. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama an yi ta yi masa irin wannan tun a rayuwarsa har bayan wafatinsa har zuwa yau har gobe. Saboda haka wani abu ne da aka dade ana yi, sai dai kawai yayin da wani zai shigo da wata riga ta addinin musulunci da zo da wata da'awa ta cewa shi yana so ya kare martabar manzon Allah ko ya kare ahlul baiti, ya shigo da tsiyarsa da irin wannan salo. To wannan yakan shigo cikin al'umma da wata rigar da ba tashi ba, da wata fatar da ba tashi ba, da fuskar da ba tashi ba, wanda zai sa wawaye da sakarkaru da masu son zuciya su mara masa baya su yi ta bin shi su zama 'yan anshin satansa. To kaga shi wannan lamarinsa ya fi wato matsala akan wanda daman can an san shi makiyi ne a fili a sarari, ya ce shi ba yahudi ne, ko ya ce shi ba nasare ne, ko ya ce shi ba majuse ne, ko ya ce shi ba ruwan shi da addini. To wannan kaga a fili yake, amma wanda zai lullube jikinsa da rigar addini amma yazo yana kokarin yaya zai kai addinin ƙasa, to wannan sharrinsa ya fi tsanani, ya fi haɗari. A baya can an yi ta samun masu sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da sunnarsa da hadisansa. An samu zanadika wanda suka lullube kansu da rigar musulunci amma a zuci kafirci ne tsantsa a cikinta. Sun yi ta wannan farmaki, sun ta kawo wannan tsiyata iri, amma musulmi ba su kyale su ba, malamai ba su kyale su ba. An yi fata-fata da su, wanda yanzu wasu da dama daga cikinsu sai idan an zo ma karatu ne za ka san cewa an taɓa yin su. Da yawa daga cikinsu sai dai labari kawai ya biyo ta kansu a faɗi tsiyarsu, amma ba za ka taɓa jin a ɗuriyarsu ba. Yanzu ana maganar Wasil ibn Ata ko Amr ibn Ubaid, waye ya san wani Wasil ibn Ata in ba wanda yake karatun firak ba, in ba wanda yake karatun wato ƙungiyoyin da suka danganta kansu da musulunci ba. Wasil ibn Ata wanda shi ne ya jagoranci kafa aƙidar cewa dole hankali ya jagoranci tabbatar da hukunce-hukunce da aƙidar kanta. Ya kafa aƙidar rashin girmama nassin alƙur'ani da nassin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. In alƙur'ani ne ya saba da tunaninsa da hankalinsa a bankara shi, idan hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ayi watsi da shi. Shi ya fara kawo wannan, kuma malamai suka yi aiki a kansa. Yau sai dai kawai a kawo shi a matsayin tarihi. Daga cikin irin maganganun da yake cewa, wanda zai nuna maka cewa su kan sahabbai ita ce babbar, wato shine babban kadarkon da suke hawa ta kai, shine tsaninsu na farko na su ga sun rusa addini, shine su rusa martaba sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin mu'tazila karkashin jagorancin Wasil ibn Ata sun yi shakka game da adalcin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yace waɗanda duk suka shiga rigingimu a tsakaninsu to lalle cikinsu akwai fasikai, kamar wanda suka yi harbul jamal an sani tsakanin sayyidina Ali aka yi da bangaren Aisha radiyallahu ta'ala anha, da Talha da kuma Az-Zubair da waɗanda suke tare da su. Yace to waɗanda suka yi wannan faɗan dole a cikinsu akwai fasikai, amma shi ba zai iya sanin wane ne fasikin, wasu waye fasikan ba, na nan bangaren ne ko na nan bangaren. To tunda ba zai iya tantance fasikin ba a cikinsu, duk a watsar da su. Sau aka yi tattara sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cikin wannan tafiya gaba ɗaya, ce ba zai taɓa karɓar hadisinsu ba. Yake cewa da Ali da Talha da Zubair da wani daga cikin mabiyansu za su ba da shaida wanda za su bayar akan wani abinci, shi ba zai karɓi shaidarsu ba, ba zai yadda a karɓi shaidarsu ba. Waye yake jin labarin an-Nadham Abu Ishaq Ibrahim ibn Sayyar an-Nadham, shugaban firkan Nadhamiya, wanda firka ce daga cikin firak na Mu'tazila, wanda suka yi su ma ta cin karansu ba babbaka, musamman ma wajen sukan abin wato sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya rugumi falasifa, sannan kuma ya shiga cikin wasu daga cikin zanadika ya kwakwashi aƙidunsu,
yayi inkarin mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su shiga hankalinsa ba. Ya za a ce wata ya tsage, ta yaya wata zai tsage? Watan nan da duk duniya ana ganin shi, ce kuma ya tsage, ce bai yadda da wannan ba. Bai yadda da nab'ul ma, bubbugowar ruwa tsakankanin ɗan yatsun annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ruwa ya bubbugo ta ɗan yatsun mutum, shi ba zai yarda da wannan ba. Yayi watsi da wannan, yayi watsi da irin tasbihul hasa, a ce tsakuwa tana tasbihi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, da ire-iren waɗannan al-mu'jizatul maddiya na annabi sallallahu alaihi wasallam, ce duk ƙarya ne, ya watsar da su. Wai wa yake jin duriyarsa, wa yake jin duriyar wani Nazam ko wani Ibrahim ibn Sayyar? To haka nan hukunce-hukuncen shari'a, suka cewa hukunce-hukuncen shari'a, cewa abu kaza halal abu kaza haram, duk an zo an sa wa mutane wani takunkumi, an kakafa musu wasu abubuwa masu nauyi. To tunda ba zai iya cewa ya soke hukunce-hukuncen shari'a ba, to bara ya soke hadisan da suke magana akan hukunce-hukuncen shari'a. Da yanzu in ka soke hadisan Abu Huraira, ka soke hadisan Anas, ka soke hadisan Jabir ibn Abdullah, ka soke hadisan Abdullahi dan Umar, ka soke hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha. To saboda haka shari'ar gaba ɗaya ka soke hukunce-hukuncen shari'a. To ta ina za ka samu hukunce-hukuncen shari'a da suka sallah, azumi, zakka, hajji, aure, ciniki? Duk fa waɗannan hukunce-hukuncen yanzu da muke karantawa akan waɗannan hadisan aka gina su. Duk malamin da zaka je na baka fatawa akan aure, saki, waye, zaka je na cewa saboda hadisin wani, saboda hadisin wani, saboda hadisin wani. To in ka rushe su, ban san da waɗannan nassoshi zaka yi addinin ba. Ni na tabbata yau da za a ce shi wannan mutum da ake ta'artabu da shi ya zo ya faɗi yaya hukunce-hukuncen sallah yake, amma kai ya dogara da wani hadisi na cikin mutanen nan da yake sokewa, mu ga yadda sallarsa za ta koma. A ce da shi ya faɗi yadda zai sallah daga kabbara harama zuwa sallama, amma kai ya dogara da hadisan waɗannan bayan Allah, ya yi mana bayanin yadda sallah za ta kasance. To ƙarshe sai dai haƙura da sallar, sai dai ya haƙura da sallar, ya ce to duk sallar masu Abu Huraira ne suka rawaito, ya daina yi. To ballantana a matsa gaba abin da ya shafi hukunce-hukuncen hajji, azumi, zakka, hukunce-hukuncen aure, da abin da ya shafi cinikayya da sauransu. To gaba ɗaya shari'a zai rushe. To tun da suna jin cewa waɗannan hukunce-hukunce da suka zo na shari'a sun musu nauyi, ba za su iya barin haram ba, ba za su iya taƙaita akan sunna ba, to bara gaba ɗaya su rushe abin da aka gina hukunce-hukuncen a kansu. Su ne su rusa hadisan annabi. Ya za su rusa hadisan annabi? Su rusa sahabban kansu. In suka yi haka sun gama samun biyan bukata. Wannan Ibrahim ibn Nadam yana daga cikin waɗanda suka yi wannan. Ya soki sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya soki fatoyin sahabbai da tabi'ai da sauransu. Da yawa daga cikin firak na mu'tazila sun kafirta sahabbai. Wasu da yawa daga cikinsu su kansu abinda shi wannan Ibrahim ibn Sayyar yayi, suka ga cewa ya ɗebo, wato ya ɗauko dalaba gamu, shi kansa suka kafirta shi. Akwai abul Huzail al-Allaf, Abu Huzail al-Allaf yana daga cikin wanda suka kafirta Ibrahim ibn Sayyar. Haka nan Abu Ali al-Jubba'i yana daga cikin manya-manyan mu'tazila. Haka nan al-Iskafi suka rubuta littattafai don min su yi masa martani. To waɗannan su ne rukuni na farko da masu irin wannan aƙida suke tafiya akan koyarwarsu. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan miyagun aƙidu da ƙungiyoyi tun a wancan lokaci, sun kuma fallasa asirinsu. abin nan littafin Abdulqahir al-Baghdadi al-farq bain al-firaq, littafin maqalatul islamiyyin na Abu al-Hasan al-Ash'ari, littafin al-Milal wa nihal na Shahrastani,
da ire-iren waɗannan littafin ibn hazm al-fisal dukkaninsu sun yi bayanin waɗannan ƙungiyoyi, sai dai kasancewar yawancin karatuttukan da ake yi ba karatuttuka bane akan irin waɗannan ƙungiyoyi, ba za a san da su ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya sa mutane suna cikin kariya. Duk da cewa a wuraren da ake karantarwa a jami'o'i ana karantar da ɗalibai waɗannan aƙidu don in sun shigo su san ta ina wannan abin ya shigo, kuma suwaye suka fara jagorancin wannan abu. Wannan aƙida ta zanadiƙa wadda ta shigo ta hanyar mu'tazila da waɗanda suka mara musu baya, malamai sun yi rubuce-rubuce a kai. Malamai sun yi bayanin irin yadda suke ƙoƙarin ɗaukan hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama su yi amfani da su wajen rusa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, su ce ga wannan hadisin wani ya rawaito shi, wannan hadisin ba zai shiga hankalin mu ba, wannan hadisin yana bata annabi sallallahu, wannan hadisin yana kaza yana kaza. Ibn Qutayba yana da littafi ta'wil mukhtalaf al-hadith. Wannan littafi zan nuna muku wasu daga cikin littattafai, ko masu kyamara sai ku rika haskawa. Amfanin nuna su saboda malamai waɗanda suke bibiyar matsala irin wannan ya zanto suna da masaniya da waɗannan littattafai don za su taimaka musu. ta'wil mukhtalaf al-hadith na Ibn Qutayba, wanda Sheikhul Islam yake kiransa adibu ahli sunnah, ya rasu shekara ta 227, wato sama da shekara 1000 da wannan da abin da shekara 1020 da 10 wani abu yanzu da rasuwarsa. ta'wil mukhtalaf al-hadith, irin hadisan da shi wannan Abdul Jabbar yake kwasowa yana cewa sun saba wa kaza duk suna iyayi ta bayanin su, wanda suka iyayensu na farko duk sun ta kawo waɗannan. To banda shi wannan Ibn Qutayba akwai malamai da suka yi rubutu akan wannan mawdu'in. A ilmul hadith ana kiran wannan mas'ala da ikhtilaful hadith ko mukhtalaful hadith. Akwai littafin Imam Shafi'i ta'wil mukhtalaful hadith, ikhtilaful hadith, akwai littafin Ibn Qutayba, akwai littafin Tahawi sharh ma'ani al-athar da sharh bayan mushkil al-athar da iransu da yawa, waɗanda malamai sun rubuta sun yi bayanin waɗannan hadisai da waɗancan suke cewa basu shiga kwakwalwarsu ba ga ma'anar hadisan in su basu gane ba. Waɗannan mutane galibi abinda suke dogaro da shi shine na farko sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, na biyu kokarin su ce waɗannan hadisai da ake rawaitowa ba sa kama hankalinsu su, tunda in hankalin al'umma ne, al'umma da shekara 1000 duk su sun fahimci abin, su kuma suka ce su ba su fahimta ba, kaga hankalinsu ne su bai fahimta ba, baya shiga hankalinsu. Sannan kuma da dogaro da irin maganganu na makiya musulunci na zahiri, wato al-mustashriqun orientalist, waɗanda su ma sun shigo ta wannan kofa, sun kwakwashi irin ra'ayoyika na mu'tazila, su ma suna amfani da su a matsayin makamai don su yaƙi musuluncin gaba ɗaya, su yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, su yaƙi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba babin yi magana ne akan wannan ba, saboda abu ne wanda yana da faɗi, kuma shi ma yana da maganganu da malamai suka yi akai da dama, akwai rubuce-rubuce da sauransu. Abin da nake so in tarkizi a kansa shine shi wannan mutum da muke magana a kansa, tun sanda ya fara wannan bahallatsa tashi, lokacin da ya fara fito da ƙazantarsa, ya fara da sukan malamai ne, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ta faɗan maganganu a kansa, kuma yana wani rubutu jagwalgwalansa ya ce ya yi rubutu. Abin da ya sa na ce jagwalgwale,
duk abubuwan da yake faɗa ya ce ya shiga ɗaki ya yi ta bincike ya kwana ya yi kaza duk ƙarya yake. Zan rantse muku da Allah ƙarya yake. Baccinsa yake narka ba abu ne sananne. Duk wanda za a bashi satar ansa ko yake jiran satar ansa yaushe zai tsaya wani karatu? Babu da zai tsaya na bata lokaci tunda akwai inda zai sata ansa. Lokacin da ya zo yana magana akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya zo ce ya yi rubutu ya gano ya karanto littattafai Ibn Taymiyyah. Tafi Ibn Taymiyyah za a yi wannan ya iya gane littattafai Ibn Taymiyyah? Wallahi ba zai iya gane su. akwai wannan littafin, haska shi ka gani. wannan littafin akhta'u Ibn Taymiyyah fi haqqi Rasulillahi wa ahli baiti, na wani mutum wai shi sharifi ne, Muhammad Sayyid As-Subhi. Shi ya dauka yayi ta kwafa, wani abu ma baya kwafa daidai, ya kwafi wasu abubuwan da shi wannan ya rubuto da kurakuran, shi ma ya ƙara nashi kurakuran a kai. Ni na tabbata da wanda mai shi wannan littafin zai zo ya ga rubutun shi wannan mutumin, sai ya masa Allah ya isa. Saboda shi ya yi nashi taɓargazar, kai kuma ka zo ka ƙara naka kwaɓin a kai. Ba zai so ba. A lokacin Ma'ar Rabi'u Dr. Rabi Umar ya rubuta masa wannan littafin, التحفة السنية في دفع النسب عن شيخ الإسلام ابن تيمية. ina jin da buga shi bin shekara 12 kenan da yake cewa an kasa tarasa. A ciki duk ya faɗi wuraren da ya kwafo da ɓarnar da ya wajen kwafar. Satar ansa ita kanta bai iya yin ta daidai ba, inda za a zo maki zai faɗi a satar ansa. Wannan littafin ban sani ba ko akwai shi yanzu, amma da ɗalibai za su koma duk za su ga guraren da shi Tarabi ya yi ta fito masa da guraren da ya kwafo ba daidai ba. Amma cewa yake ya karanta littafin Ibn Taymiyyah, kuma wannan littafin ne kwaya ɗaya tak a gabansa yake haska fitila yana kwafa, yana kuma kurakure wajen kwafar. Wannan bahallatsar da yake ta fito da ita, wannan ma tabiyu da kadhibul muftari, shi ma na Dr. Rabi'u ne. Shi ma kusan irin abubuwan da ya rika kwasowa yana satowa, shi ma ana bayyana duk wannan rubar wato aƙida tashi, wanda shi ma yana nan. Asali shi wannan mutanen da su suke kwaso waɗannan abubuwa su yi musu irin wannan fassarar da suka ga dama su zagi sahabbai, wasu mutane ne sanannu wanda tintini malamai sun baje su. Zan faɗi wasu daga cikinsu da wasu littattafai nasu wanda duk tsalle-tsallensa baya wuce su, saboda in ka koma littafan za ka ga duk abin da ya faɗa su ne a cikin littafan. Akwai Mahmud Abu Rayya, akwai wani yanzu yana nan ana kiran shi Adnan Ibrahim, akwai Ahmad Subhi Mansur, wannan mutumin Masar ne, ya karanta history da civilization. Ban san civilization din wace al'umma ya karanta ba. Shi ne zai ke jagorantar kungiyar 'yan kalakatu ko 'yan tatsiri a Masar. Tsoho ne, ya haura 70. Yana da littafi qira'atun fi sahih Bukhari, yana da littafi limadha al-Qur'an. A ciki yake kwakwaso wasu hadisai, kamar yadda zan nuna muku misali za ku gani.
akwai wani Niyazi Izzuddin, shi ma yana da wani littafi Dinus Sultan, wanda a ciki yake nuna cewa waɗannan hadisai duk wasu sarakuna ne suka sa aka rubuta su, ba hadisan manzan Allah ba ne, don a kare kawai mulkin sarakunan Banu Umayya ne kuma Banu Abbas. Akwai wani Salihul Wardani, mutumin Masar ne, shi ma da haka ya gangara ya fada Shi'a. Yana da littafi Al-Khud'a Rihlati min as-Sunnati ila Shi'a. Zan nuna muku irin maganganun da zan gaya muku shafuffuka a littafansa, wanda yake zuwa kuku. Yana da littafi Ahlus Sunnati Sha'bullah al-Mukhtar, yana da wani littafi Difa'un an Rasulillah ضد الفقهاء والمحدثين, wai yana kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abinda malaman fiqh da malaman hadisi suka goba masa. Akwai Muhammad Shahrur, shi wannan ya hallaka, ya mutu kwanan baya, shi ba na littafi Alkitab wal Qur'an. Akwai Ja'far Subhani, shi wannan yana daga cikin wanda mutumin da yake kwaso irin maganganunsa. Yana da website, yana da littafi, zan nuna muku littafinsa, ko littafin da na kasa. Wannan littafin sa ne da na saukar da shi daga website ɗinsa, Al-Hadith an-Nabawi bayna ar-riwayati wad-diraya. Galibi abin da yake daukowa akan hadisan Anas, Abu Hurairah, waye anan yake dauko su. Ya tattara wasu sahabbai ne, yace zai tattara sahabbai guda 70, zai faɗi irin tabargazar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadisai da Abdul Jabbar yake cewa ya kwana yana bincike yana waye, a wannan ne fasa. Inda zan tsaya muna buɗa zai ta karanto muku duk a cikin da yake kwasuwa. Mahmud Abu Rayya, wannan shi da littafinsa Adwa ala Sunnati al-Muhammadiyya, ko kuma Ad-Difa'u an al-Hadith. Wannan Mahmud Abu Rayya wato mutumin Masar ne, an haife shi shekara ta 1889, ya rasu shekara ta 1970, 1970 ya mutu. Wato shi wannan mutum asali ya taso cikin hali haka, cikin family wanda suke dan hali. Daga baya Allah ya jarrabe su da rashi, duk abin da suka mallaka ya ƙare, ya shiga wani hali mai tsanani. Ya shiga Azhar, amma abin da ya yi a Azhar kawai shine thanawiyya, secondary. Yayyayi ya ci gaba, abu ya fuskara. Dan abin da masu ke faɗa bai ma gama secondary ba, ya kasa gama secondary din. Ya shiga yana ta faɗuwa jarabawa. Ƙarshe je ya kama aiki a gidan wata jarida inda yake gyaran kurakuran bugu, abin da ke typhoid iris, an yi kurakurai wajen bugawa, shi kuma ya ɗan gyara, ana ɗan bashi wani abu. Daga ƙarshe ya koma yana aiki a local government ɗinsu. Daga baya ya zo ya shiga aikin jarida, yana aika rahoto ga Jaridatul Muqattam. Jaridatul Muqattam jarida ce ta Kiristoci, ta su Yaqub Sarruf, wani kiristocin Kibdawan Masar. Ya zama shine rahota nasu da Jaridatul Siyasa. Daga baya ya koma yana editing a wasu jaridu. Haka rayuwarsa ta ƙare a cikin aikin jarida. Bai wani karatun addini ba, amma ƙarshe sai ya dira akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai zai tace su daga gurbatattun abubuwa da aka gurbata su. Bari in nuna muku wata maganarsa. Da wasu guda ɗaya ta cewa akwai hadisai
a cikin littattafan hadisai Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da waye waɗanda wannan hadisan suna gurɓata, suna ɓata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka su za su yi ƙoƙari ne don su kare martabar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Maganar da kuka ji wannan mutumin yana faɗa kusan duk ɗaukowa yake kwabo da kwabo daga wajen wannan mutum. Lokacin da ya wannan littafi, mutanen da suka yi haba-haba da wannan littafi daga irin su Taha Hussein, kowa ya san Taha Hussein wanda har cewa ya zai ci gyaran alkur'ani ko ya ci gyaran alkur'ani, ya soki qul ya ayyuhal kafirun, ya soki cewa ƙarya ake da ake cewa akwai wani Ibrahim da Ismail ba a yi su ba, kawai wannan kamar wasan kwaikwayo ne alkur'ani ya zo da sunayensu. To shi wannan su ne suka yi haba-haba da littafin, duk da cewa ya ce ya ɗan ci gyaransa shi ma da ya karanta, ya ji cewa yana hujja da abubuwan da yake sokewa, wato yana soke hadisai kuma ya dawo yana hujja da su. Mushkila ban sa alama ba a magana, amma abin da yake magana a kansa shine magana da muke ji a yanzu cewa waɗannan hadisai an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, don haka yana ƙoƙarin kare martabar manzon Allah ne, don haka ya fito ya rubuta wannan littafi, wanda ko shakka babu wata manufa ce ta ya ɓata sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka ya jingina musu abinda babu wani musulmi tun lokacin da waɗannan hadisai suka bayyana har zuwa yau da shi ya fahimci wannan fahimta in ba su kaɗai suke da wannan fahimta. Babu wani malami da aka san shi fitacce a musulunci da ya ce wannan hadisin yana ɗauke da wannan ma'anar. Wannan Abu Rayya kusan a cikin littafin wannan akwai littafi da ya na musamman akan Abu Huraira, yana kiran shi Sheikhul Mudaira, musamman ya ware littafi don ya ci mutuncin Abu Huraira, ya zazzage shi, ya ce Abu Huraira ƙarya yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafi gare shi kacokam. Sannan a cikin wannan littafin shi ba yayi magana akan Abu Huraira, sannan kuma yayi magana akan wasu hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda insha Allah za mu yi ishara akan su. Amma shi kansa wannan littafi yana ɗaya daga cikin littattafai da shi wannan mutum ya dogara da su kwarai da gaske. Shi wannan littafi yanzu haka a inda aka buga shi, wannan ɗaba da ke hannuna an buga ta ne a Qom a Iran aka buga ta, kuma Iranawa sun yi murna da shi kwarai da gaske shi wannan mutum, dan ƙarshe ma ya zanto ɗaya daga cikin mutanen da suke da alaƙa da shi kwarai da gaske. Abin mamaki, duk da wannan bahallatsar da ya ta yi lokacin da Muhammad Ali al-Imran ya zo aiki akan littafin Anwarul Kashifa na al-Muallimi, ya ce ya yi ta neman wanda ya rubuta tarihin mutumin, bai samu ba. Wato duk an yi watsi da shi, Allah ya batar da shi. Ya yi haka don a san shi, don ya yi shuhura, sai ya waye gari ba wanda ma ya damu da shi. Saboda haka tarihin sama ba an ma nema an rasa. Ya ce har wani abokinsa ya rubuta wa wani al'ustaz wani Falasɗin, ya rubuta masa takarda yana son da Allah ya rubuto masa wannan abu da ya sani, ko inda zai samu tarihin wannan Abu Rayya ya rasa, don can bai bashi ansa ba. Ya ce a guri ɗaya wani ɗan uwa mai bincike masa inda zai samu tarihinsa. Akwai wani malamin Shi'a, Murtada Radawi, yana da wani littafi da ya yi a kan ma'arijalil fikri fil Qahira. Malamin Shi'a ne da ya zo ya haɗu da wasu marubuta a Alƙahira, to daga baya je ya rubuta kamar diyari ne haka, ya rubuta nashi. A ciki aka samu bayani a kansa, ma'ana ba a samu labari ba sai a hannun wannan Shi'a, wanda ya faɗi
irin yadda suka haɗu da irin yadda ya bashi wasu littattafai na shi'a da aka yi akan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya dukufa akan su, kamar littafin al-askari, shi kuma ya dukufa akan su ya ci gaba da tsiyatakunsa. To wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafan da shi wani Abdul Jabbar yake dabdala akan su. A shi wannan littafi sanda aka rubuta shi, malamai sun yi ca a kansa don ba a kyale shi ba, an masa rudud. Daga cikin rudud da aka masa akwai al'anwarul kashifa, al'anwarul kashifa na al-muallimi. Wannan littafin yana da kyau a ce duk ɗaliban ilimi da masu wa'azi da masu karantarwa sun karanta shi, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, domin duk irin waɗannan maganganu da wanda mutum yake faɗa za ka ga warwara a kansu a cikin wani littafi, don duk daga cikin littafa waɗanda yake ɗaukowa. al'anwarul kashifa na mu'allimi rahmanul mu'allimi, yanzu da rasuwarsa ma za a kai wajen shekara 55 ko da 6 da rasuwarsa. Wannan littafi da ya rubuta ya yi wato bayani matuƙa da gaske akan shi wannan mutum Abu Rayya, kuma bayani na ilimi, bayani na bin diddigi da abubuwa waɗanda duk wanda yake karatu in ya karanta zai gane cewa son zuciya ne tsantsa yake hukunta waɗannan mutane, ba bincike na ilimi ba. Daga cikin waɗanda suka yi masa rudud akwai wannan malami ne azhari, Muhammad Abu Shahba rahimahullah, shi ma ya rasu. yana littafi a difa'un. wannan littafin Dr. Sheikh Mustafa Sibai rahimahullah, as-sunnah wa makanatuha fi at-tashri' al-islami, yana ɗaya daga cikin littafin da shi ma yayi kace-kace da irin wani aqidu na iyayen shi Abdul Jabbar, iyayensa aikin banza. Amma duk yawanci tsiyar da ya kawo su waɗanda suka riga shi, wadda da maganganunsu ya dogara, don shi ma yana ɗauko maganganun mustashriqun da irin su Goldziher, irin su Joseph Shakat, irin su Kaitani da wasu daga cikin arna waɗanda suka yi rubutu akan addini, suka ɗauko hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi musu mummunar fassara don su zagi sahabban annabi, su zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Goldziher, musamman Joseph Shakat. Wannan rubuce-rubucensu da suka yi akan sahabbai, akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan su ne waɗannan mutane kuma suka ɗauka suka biyo da su ta bayan katanga, ta bayan abin nan, ba don kowa don kada a gane asalin inda suke ɗauko maganganun. Ba sa faɗa su ce mun ɗauko daga arnewa ne ya ce kaza, sai dai su murtsike abin su ce bincike suka yi, yadda shi ma wanda yake cewa bincike yayi, alhalin waɗannan kazamammun yake zuwa ɗauko maganganun su sai ce muku bincike yayi. To haka su ma in sun ɗauko, Ahmad Amin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi barna. Ahmad Amin yana da littafai Fajrul Islam, yana da littafin sa Hayati, yana da littafin sa Hayati, cewa ya ba wa ɗa Hussein shawara, ya ce kai ɗa Hussein in ka tashi ɗauko abubuwan da za su bakanta wa musulmi rai, kakan danganta su zuwa ga arnan da ka ɗauko magana a wajensu, tsayawa su karanta abin da ake rubutawa ba. Wannan littafin Imadu Sayyid Shuraibini ne, as-sunnah nabawiyya fi kitabati a'da'il islam, munaqashatuha wa raddu 'alayha, juz'i biyu ne. Ya bibi rubuce-rubucen waɗannan da na faɗi sunayensu, musamman Ahmad Subhi Mansur a littattafansa, da Salihul Wardani, da kuma sauran waɗanda suka yi rubutu irin wannan. Ya bi littattafansu, ya tara irin shigoyinsu, duk irin abubuwa ko hadisan Abu Huraira ya ce ai kaga ana kaza, an ce kaza yana nufin kaza, yana nufin kaza.
wallahi in kana karanta littattafan su Ahmad Subhi, kawai mutumin nan fassara su yake yi da Hausa, sannan shi ma ta ƙara tashi tsiyar. Dan ba zan ce shi ba tashi ba, shi ba akwai tashi da yake karawa, amma dai tushen abin daga waɗancan ne, amma baya faɗa su don kada ya faɗe su a koma a ga suwaye. Shi yanzu wannan inda za ka je ka duba fuskarsa, shi wannan Ahmad Subhi din, da za ka duba fuskarsa wallahi kana ga fuskar arni, baya buƙatar ma wai a gaya maka cewa wani arni ne. A Sheikh Dr. Taha Dasuki, Allah ya ji kansa, ya rasu bara 2020 din nan, ɗaya daga cikin mashayikul Azhar ne, ya bibiye shi da yawa, ya yi ta masa martani. Kana ɗauko hoton Taha Dasuki, Taha Dasuki, kana ɗauko hotonsa, ka ɗauko hoton wannan za ka ga bambanci, alamar sima ta waƙar, ta nutsuwa, ta dattaku, ta ilimi, za ka ganta tare da shi wannan mai masaranta. Shi ko wancan kana ganin ta kaga wani fitaccen ɗan bariki, irin yarensa na bariki shi yake yi wajen fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka sani ba sai in ka karanta littafin. Shi wannan bai taɓa fitowa ya ce ga daga inda yake kwaso wannan tsiyatakun ba. Mutumin nan ya dogara da wasu maganganu waɗanda ya gani a cikin littafin waɗannan mutanen da suka shafi hadisan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma daga cikin abin mamaki, a cikin abin da zai ƙara baka mamaki, wato za su bar hadisai da suka inganta su je su ɗauko hadisan da suke na ƙarya, kuma da su ne za su rushe hadisai sahihai. Hadisan ƙarya su za a amfani a rushe hadisai sahihai. Yanzu ya sha faɗar cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya tara su ba su wuce 500 ba, kuma ya daga baya ce a kona. Wannan ruwa ce mai rauni, inda zai je inda ya ɗauko ta, mutanen da suka kawo ta kamar Ibn Kathir ya kawo ta, kuma ya yi magana akan rauninta, ya ce bata inganta ba, saboda wajen uku ne a cikinta, illa ta isnadi uku ne a cikinta, amma sai yanke iya abin da ya yi masa, amma ba zai ɗauko bayanin da malamai suka yi akan ruwayar ba, da ita ne kuma zai rushe littafin Bukhari da Muslim. Isar Sayyidina Umar ya nemi shawarar sahabbai akan ya rubuta hadisi, daga baya istikhara na wata ɗaya ya gane kawai ba zai yi ba. Ruwaya ce wacce sanadinta bai inganta ba, sanadinta munqati ne, kuma malamai da suka san abin da suke duk sun yi bayanin rashin ingancin ruwayar. Sannan in ma ta inganta, ba ta nuna rashin wato haramcin rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ma take nunawa tana ƙara tabbatar da ingancin abin, dan in ya zanto abu ne da ba kyau, me yasa sayyidina Umar zai yi tunani, me yasa sahabbai za su ba shawarar yayi? Sahabbai sun ba shawarar yayi, yadda kissar take nunawa. To haka irin waɗannan ruwayoyi waɗanda kwata-kwata ba su da inganci, da su yake amfani wajen ya rusa kuma ruwayoyi waɗanda suke tabbatattu. Yana yawan magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan kuka ji hadisi daga wajena, idza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu juludukum wa ash'arukum wa absharukum fa ana qultuhu. Ya sha fadar wannan, wa huwa qaribun minkum fa ana minni aqrab. Idan kuka ji hadisi wanda zukatansu suka gane hadisin, sannan fatin jikinku da tsikar jikinku zan tana kwantawa ta karɓi hadisin, jikinku yana laushi da hadisin, to ni na faɗa, ko kuma a'a in kun ji shi ya yi muku to ni ma ya muku. Ya ce shi wannan shi ne mizanin da hadisin da bai ji shi ya yi masa a jikinsa ba,
to zai batsar da shi. Wannan shine mizanin wato auna hadisai a gunsa. da ce shi ba ruwansa da isnadi, ba ruwansa da tsika dai wannan waye, shi kawai ya yi masa a ransa ko bai yi masa ba. In dai tsikar jikinsa ba za ta tashi ba, hadisin annabi ya faɗa. In tsikar jikinsa za ta tashi, hadisin. To idan har annabi ka yadda ya faɗi wannan, kuma sanda ya faɗa ɗin ba wai yau ya faɗa ba, kai kuma ka ji tsikar jikin taka ba ta tashi ba, ko kuma jiya ya faɗa, a'a wani abu ne da aka daɗe, kuma hadisan nan da kake faɗa sama da shekara 1000 musulmin duk duniya sun karɓi abin, tsikar jikin kowa ba ta tashi ba. Kai yanzu da tashi ina ruwanmu, saboda Allah. In dai wannan shine ma'aunin, yanzu tsikar jikin waɗancan bayan Allah duka da aka yi a tarihi ba ta tashi ba, sai yanzu kai da taka ta tashi sai mu watsar. Kuma yau kai in wani ya ce wannan shine ma'aunin kawai, sai ya ce shi wannan hadisin da ka karanta shi ma tsikar jikinsa ta tashi akan hadisin, to ya za ka yi? Tunda dai tsikar jiki ita ce ma'auni. Inda zai koma littattafai na malamai masana zai ga me suka ce game da hadisin, to amma shi ba wannan bane, fassarar da shi ta yi masa ita yake so. Ai akwai bayanan da tun da ba yanzu aka hadisin yake ba, da mace Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad. Shi Imam Ahmad da ya rawaito shi a cikin, shi ma yana da tsikar jiki, kuma ya rubuta hadisai da yawa a cikin Musnad ɗinsa, duk tsikar jikinsa ba su tashi a kansu ba. To kaga irin wannan ma'auni wanda yake haka fadfad da kowa zai iya kutsawa cikinsa, kaga wannan ba zai taba zama shi ne ma'auni na tabbatar da abu ko kore shi ba, in dai ba a gurin marasa hankali ba. To in ka tambaye shi a ina ya ga hadisin, littattafan da yake cewa ba sa suna rawaito abin da ake cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya gani. To kai da kace waɗannan mutanen suna cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, da me zaka dauko hadisan daga wajen su? Asasan ka rusa su, ka ce sun rawaito abubuwan da yake cin mutuncin martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu ka dauko wani abu daga wajen su kana hujja da shi. Kaga akwai tufka da warwara. Ya kamata tun da har suka tabbata masu cin mutuncin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka watsar da dukkan wani abin da suka rawaito. Bai kamata wani abu kuma ya zama hujja a gunka ba. Yanzu misali hadisin Anas na khalwar annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mata daga cikin al'ansar, inda ya je ɗauko wannan kazantacciyar magana da yake yi daga littafin Ahmad Subhi Mansur ne, littafin sa qira'atun fi sahih al-Bukhari shafi na 22, da littafin sa Limadh al-Qur'an shafi na 91 da kuma 92, sannan da littafin Niyazi Izzuddin littafin sa Dinus Sultan shafi na 39 da kuma shafi na 64. A cike je ɗauko waɗannan, amma cewa yake ya kwana yana bincike. Hadisin baccin manzo sallallahu alaihi wasallam a gidan Ummu Sulaim da Ummu Haram ya dauko shi a cikin littafin shi wannan Ahmad Subhi Mansur Limadh al-Qur'an shafi na 92 zuwa 94, da kuma littafin sa qira'atun fi sahih al-Bukhari shafi na 41 zuwa 46, da littafin Niyazi Izzuddin Dinus Sultan shafi na 530, da kuma littafin Salihul Wardani Al-Khud'atu Rihlati min as-Sunnati ila Shia. Shi wanda ya fito karara ya ce shi dan Shi'a ne, ko da yake shi ma wanda ya fito ya ce Shi'ar ita ce tafi gaskiya. To shi ma wanda ya fito ya ce shi ma dan Shi'a ne, ya abin nan ya ce ya bar sunna din. To a cikin littattafansa guda uku, Al-Khud'a, Ahlus Sunna, Sha'bullah al-Mukhtar, Difa'un ar-Rasul an ar-Rasul didd al-Fuqaha, duka ya kawo wannan magana ta Ummu Haram. Haka nan Ja'far as-Subhani shi ma a cikin al-Hadith an-Nabawi bayna ar-riwayat wa diraya ya kawo wannan magana akan munaficcin sahabbai a cikin littafin Adwa
ala sunnah muhammadiyya na Abu Rayya, shi ma anan ya je dauko ya fassara su wani ayoyi wa minhum wa minhum da suratul tauba gaba daya ce sahabbai ake nufi, da ayoyin da suka zo a suratul ahzab, dukkan wata sura da ta yi magana akan suratul munafiqun da sauransu duk ya dora su akan sahabbai. To su ne shi wani mutum ya je ya yi ta karantawa. Magana akan hadisin sihiri shi ma a cikin littafin wannan subhi ya dauko shi, limaza alquran, da kuma littafinsa qira'atun fi sahih al-bukhari, da littafin wannan alwardani, littattafansa guda uku duk a cike je kwaso su. Abin mamaki wato akwai tufka da warwara da yawa tare da waɗannan mutane. Yanzu kamar shi wannan yana da awar qadiriyya, ya kamata ya saki qadiriyya domin ya ce ya bar sunna. Littattafan sunna su ne matsala a gunsa, 75 a cikin 100 duk su ne suke da matsala. Sheikh Abdul Qadir Jailani yana ɗaya daga cikin a'immatus sunna, yana cikin manyan malaman sunna. Ka makalkale ɗariƙarsa kana ci da ita, kuma ka ce waɗannan da yake bin tafarkinsu 75 ba su da gaskiya. To za ka riƙe ɗariƙar mutumin da 75 da gaskiya, 75 cikin 100 baya da gaskiya, ka riƙe ɗariƙarsa kuma me zai sa ka riƙe ɗariƙarsa? Ka zo ka ƙara wani riyadul janna, hadisin riyadul janna wanda ya ruwaito shi ruwayar Anas ce, ita ce tafi dama-dama a cikin ruwayoyinsa. Ruwayar Anas ta hanyar Muhammad ibn Thabit ibn Aslam al-Bunani an Anas, Muhammad ibn Thabit ibn Aslam an abihi an Anas. Muhammad ibn Thabit majhul ne, amma dai wanda ita ce asahu ma fil bab, hanyar wannan ta Anas kuma an san waye a gurinsa, makaryaci munafiki. Sai ruwayar Abdullahi ibn Umar, shi ma Abdullahi ibn Umar ya soke shi, ya tuhume shi da yi wa annabi ƙarya. Sai ruwayar Abu Huraira, sai ruwayar Jabir. To ruwayar Jabir ita ma bata inganta ba, duka waɗannan ruwayoyi ba su inganta ba. Ruwayar Anas ita ce waɗanda suka tashi hadisi suka ce Hasan, sun haɗa duka waɗannan hanyoyin ne suka ce masa Hasan ligairi, kuma shi ne taken ɗariƙar tasa. To kaga in yana hankali ya kamata ya cire wannan riyadul janna, ya cire ta tunda ruwayar sa Anas ce. Ka yi rawa da bazar Anas. Shi kansa Abdul Qadir in ka koma littattafansa cike suke faldar wayoyin Anas. A cikin al-Ghuniya li talibi tariq al-haq, shine mafi shaharar littafinsa da muke da shi, akwai sama da ruwaya 80 ta Anas a ciki, sama da ruwaya ta Anas 80. Ruwayoyin Abu Huraira, ruwayoyi daga Bukhari da Muslim, ruwaya Abu Huraira sama da 90 a cikin littafin al-Ghuniya, sama da 90. Su kuma waɗannan kace su ne manyan makaryata munafikai makiya manzon Allah. Shi kuma shi Abdul Qadir da yanzu kake rawa da bazarsa, shi kuma ya ce ya gamsu da su, ya yarda da su zai bauta Allah. A in banda hauka sai ka ce ka sauka daga ɗariƙar, ka ji can ka nemo ta ɗariƙar daban, amma ba ta Abdul Qadir ba. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu a ciki ya tabbatar da a cikin wannan littafin al-Ghuniya ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Yace khilafarsa khilafa ce sahihiya. Muawiya ibn Abi Sufyan wanda suke kira suna la'antarsa. Sheikh Abdul Qadir Jilani a cikin wannan littafi ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Yace kuma abinda Al-Hasan ibn Ali yayi na sauka ya bar masa khalifancin tabbatar da mu'jizar annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan magana cewa inna ibni hada sayyid, cewa dan da nufin Hasan shugaba ne, wala Allah yuslihu bihi bainal
Allah zai haɗa sulhu ta hanyarsa tsakanin ɓangarori biyu na musulmi. Wannan mu'jiza ta annabi ta tabbata shekara ta 40 lokacin da sayyidina al-Hasan ya sauka ya barwa Muawiya ibn Abi Sufyan shugabancin al'umma. Sheikh Abdul Qadir ya ce to wannan mu'jiza ce ta annabi ta tabbata. Shi Sheikh Abdul Qadir ya yi magana a kansu, ya faɗi miyagun aƙidunsu da kashe-kashensu, cewa ba sa tare da musulmin ƙwarai. To inda hankali ya kamata daga yanzu ka tattara ɗariƙarsa ka bar masa, a bar wa gidan ƙadiriya kayansu. Kai kuma tun da ka ce shi'a su ne naka, sai ka je ka rungume su, a san cewa mai kake yi. Aƙida ba ce mai kyau. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zagin su, yana cin mutuncin su, yana bata su, Anas, Abu Huraira da sauransu. Al'ummar tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, kai har ma daga cikin sahabbai da yawa sun karɓi hadisan waɗannan bayan Allah, sun bauta wa Allah da shi. Waɗanda suka zo bayansu sun karɓi hadisansu, sun bauta wa Allah da shi. Yanzu zai yiwu a hankalci a ce waɗannan mutanen abin nan Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi ibn Umar da sauran sahabban da yake cin mutuncinsu, a ce makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi ta ƙoƙarin zagon ƙasa yadda za su ɓata masa suna, yadda za su lalata masa tarihinsa da sirarsa, kuma kace Allah ya ɗaukaka lamarinsu, ya ba su martaba da daraja a zukatan musulmi. Da wuya ka ga wani wanda ko dai shi sunansa ya zama ɗaya daga cikin waɗannan, ko sunan babansa, ko sunan kakansa, ko sunan wani ɗansa, ko sunan wani daga cikin danginsa. Da wahala dai ka ga wani musulmi baka ga yana da alaƙa da sunan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah. Yanzu zai yiwu a ce maƙiyin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya cutar da annabi kamar yadda kake faɗa, Allah ya kiyaye martabarsa haka a cikin al'ummar musulmi? Wani irin hankali kake da shi? Allah fa cewa yi duk makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam mai yankakkiyar albarka ce, ba cewa inda shani aka huwa al-abtar ba. Makiyinka mai yankakkiyar albarka ne. To ya aka yi Allah ya bar waɗannan bai yake musu albarkar ba? Ai in ya zanto dai har da gaske waɗannan mutanen makiya ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama, to da yanzu makomarsu ita ce makomar irin su Abu Lahab. Duk wanda zai faɗi Abu Lahab sai dai kara tabbat ya da Abu Lahab, tabbat ya da Abi Lahab, sai dai da wannan la'anta. Duk waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake ko bayan ya koma ga Allah, babu wani ambatansu yanzu. Saboda me? Saboda wannan magana ta Allah subhanahu wataala, inna shani aka wal abtar. Amma waɗannan su kuma Allah ya ɗaukaka matsayinsu, ya tabbatar da ambatansu. Duk sanda za a faɗe su za a ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Musulmi na kowace ƙasa abin da yake faɗa kenan, in banda waɗannan 'yan tsirarin, ya za a yi maƙiyin annabi ya samu wannan darajar? Ba zai yi ba. Inda hankali ya kamata tun daga wannan. Sannan kuma yanzu in muka duba manyan a'imma irin su Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, wanda duk duniyar musulmi, in bada su waɗancan latattu, duk duniyar musulmi ta yadda da nagartarsu da amincinsu, da cewa sun tsaya wajen karantar da musulunci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Allah ya tsare su, ya tsare wannan karantarwar tasu har zuwa yau. A ce waɗannan
sun rungumi hadisan waɗannan bayan Allah bayan cin mutuncin annabi. Hankali zai karɓi wannan? Sai yanzu wani a filin mushe shi zai gano cewa waɗannan hadisan cin mutuncin manzon Allah ne, saboda haka shi yanzu zai tsaftace hadisai zai kuma kare martaban manzon Allah. Duk mai hankali ya kamata a ce ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi, ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi. Akwai saɓani da yawa ana samun sa tsakankanin musulmi a cikin wasu mas'aloli manya da ƙanana, amma in ban da ƙungiyar shi'a ko addinin shi'a waɗanda suka tafi akan ɓatanci ga sabbin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sauran firak ana tare wajen girmama waɗannan bayan Allah da girmama littattafan nan da suka tattara waɗannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. In an zo za a tattauna, to kowa zai kawo ne daga waɗannan littattafan, sai dai wanda ya ce ba haka fahimta take ba, wanda ya ce ba haka fahimta take ba, amma dai za a tsaya akan cewa waɗannan abubuwan waɗannan su ne hujjin. Ta yaya Allah subhanahu wataala zai haɗa al'ummar musulmi gaba ɗaya akan abin da yake barna, sai yanzu ne ake gano barna ake? Sai waɗannan 'yan jarida irin su Abu Rayya, wanda ba abin da ya sani, yana faɗin maganganu waɗanda ba su da tushe. Sai ka karanta littafin Mu'allimi za ka ga yadda ya riƙa ƙoli-ƙoli da shi. Ba abin da suka riƙe. Wannan abu da aka yi na wannan hukunci da ita gwamnati ta yi, malamai sun so a zauna da shi kafin ma a kai ga wannan hukuncin, a ce an zauna da shi. Duk da wasu suna ganin me za a zauna da shi, me kuma zai ce bayan ya sassulfa wa manzon Allah da shari'a da batanci da wasu, me zai ce? Amfaninsa shi ne waɗanda suke ganinsa akan gaskiya. Wasu suna ganin kamar an kasa zama da shi ne, duk da cewa duk wanda ya san yaya abin ya taho ya san ba wani magana an kasa zama da shi. Shekara nawa sai ya fito ya yi kuri da an ce to za a zauna, sai noki, sai ya ƙi yadda. In ya zo gabansu ya ce a zo, in aka kira shi aka ba shi takarda sai ya noki. Malam Alƙasim Hotoro kowa ya ga sanda har gida ya je, har labararinsa ga shiga littafansa a kewaye da shi, yadda in ma bai haddace ba a ɗauko littafin a duba. Aka zo aka fara magana akan littafinsa da ya rubuta. Mu a ka'idar ilimi ko a jami'o'i, littafin da ka rubuta akwai abin da muke ce defense. Za a zo a sa ka gaba a ce guri kaza ka rubuta kaza, kai kuma ka kare kanka. Kai abin nan ka rubuta har karantar da shi kayi, kuma ka zo kayi ta cika baki, an zo har din da kake an ce za a tattauna da kai, ga ka ga littattafanka. In kana shakka ma ɗauko littafin a buɗe a duba. Ya zille ya ce a dawo a zauna. Daga ran nan bai ƙara yadda aka zauna ba har yau. Kowa ya ji wayar da suka yi tarabi, yayi amma ya doke, wai shi sai an bashi a gani kan me za a tambaye shi. Ka taɓa jin an yi haka? Dan me zan baka zan tambaye ka, amma na ce a cikin littafin ka zan tambaye ka. Malami da ɗalibansa aji ce gobe zan muku jarabawa, sai su ce malam ka me za ka tambaye mu? Ku je ko ku shirya tun da kun an ba ku abin nan. Ya ce shi ba zai yadda ba, ya zille, sai dai a gaya masa me za a tambaye shi. Kuma akan littafin ka, kuma ka ce ka yi bincike, kai ka gano. Nan ma aibu ya kiwa. Ina tunawa an kai masa takarda, yan alhawariyun sun kai masa takarda abin
abin 2019 nan ma ya zille ya ƙiyarta. Kuma a ƙa'ida ta ilimi kai yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba, a cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce akwai abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse, wani ya ce shi yana da su sai ka ce zo ya nuna maka. Amma ka ce wannan karami ne, kai karami, kai karami, ina ruwan wani magana ilimi da karami. In kankanta ke sa a yi wannan girma ke sa a yi magana ilimi, akwai wanda suka girme ka sai ka sauka wani a kujerar kai ba. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi nashi ma ya fi naka larabcin, kuma ka ce ba zai iya da kai ba. Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka komo daidai ba, kuma ka ce bai isa ba. Wacce isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai karatu suka ce ya iya, kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya sai da ya rubutu da kansa, kuma ka ce bai isa ba. Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwaɓe shi. In kana cewa kai in ka sai ka kwaɓe shi, ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo wani. Abinda na fahimta, wato su waɗannan matasan, musamman irin su ɗan uwa malam Muhammad Kabir Abdulhamid, ya tsorata da su. Saboda mai, saboda su suke ta bin shi a gindi duk tsayar da ya dauko za su ce mun ga inda ka dauko ta, ko ba daidai ka dauko ta ko kai kaza, suna bin shi. Kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya sun san abin da ya faɗa jiya, saboda ya faɗa yau sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda haka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani, to ya tsorata da su. Dan in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka sai ka ce kai ku zo, in so sai ka bige su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa Mu'azzam, malam Mu'azzam Iman, ai ya aika masa takarda. Sai kwanan nan ne ake cewa ko cikin yan kwanaki ko cikin yan awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi da kuma yake cewa a zo a zauna. Kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu bane. Yake a Bukhari a Muslim da ya dauko abubuwan da yake faɗa. Abu mai sauki ne a ɗauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka sirfa wa mutum. Ai shi ne kawai. Ka ce wata mata ta je gaban annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa, saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta? Wato abin mamakin mabuce lokaci ba? Ya kamata abin mamakin in lokaci ya yi ku gaya mu. Abin mamakin wato littattafan nan yanzu da yake cewa ya gano ba fa littattafai bane a ɓoye, ba littattafai ne da ba a karantar da su ba. Kutubu sitta din nan gaba ɗaya a Kano an karantar da su a cikin dandazon musulmi kuma masu hankali, ko duk mawata ake karanta, duk masu hankali ake karantarwa. An karanta Sahih Bukhari, an karanta Muslim, an karanta Sunan Abi Dawud, an karanta Nasa'i, an karanta Tirmidhi, an karanta Ibn Majah. Kuma kowanne a jabaki a fassara, babu wani wanda aka tsallake. Amma duk musulmi ba su ji wannan zage-zagen ba, sai yanzu suke jin su a filin bushe, kuma a cikin littafin ne. Kana nufin duk waɗanda suke gaban masu karatun nan duk ba su da hankalinka?
a gidansu ma an karantar da littattafan. Mahaifinsa ya karantar da sayo Muslim har ya gama. Ba ku ji sanda ake surfa annabi zagi ba? Ko kuma shi mahaifin naku hankalinsa bai yi bai da ya fahimta? Sai yanzu kai da ka zo karanto kazantar su Ahmad Subhi da su Abu Rayya su Ja'far Subhani ka ɗauko kazantar su ita ce yanzu fahimtar? Rashin hankalin mutane masu bin sa da ban mamaki. A baya can mun bashi matasa, tunda abubuwan da yake kawo dama abubuwa ne an riga an yi ta magana a kansu a baya, illa iyaka yanzu shi ya je kwaso ƙasa da yake so ya fesa ta a cikin al'umma. Mun kuma yi imanin cewa waɗannan matasan da suke magana a kansa za su kai shi ƙasa. Shi yasa muka ga bai kamata mu su ma mu bata lokacinmu ba. Duk sanda ya zo ya kasa ya kazantarsa mu zo mu ta wankewa, mu ta wankin kazantarsa. Yaushe za mu bayar mutane ilimi? Ya zo ya yi awa 3 yana ta shirme, ni ma zo in yi awa 3 ina ta wanke shirmansa. Gobe ya zo ya kuma kasa yi wa jibar gobe. Amma tun da akwai matasa da suka ba da lokacinsu da za su bibiye shi duk inda ya je ya juya kazantarsa, su bi da ruwa su da sabulu su wanki, sai muka basu. Idan suka yi masa wankin babban bargo mu kuma sai mu dauraya. Ni na sha faɗa ga 'yan uwa da yake cewa shi bai yarda da wakilci ba. Mu abinda muke cewa, tunda wakilan nan mu muka turo su, mun yarda cikin wakilan nan ɗaya ko biyu ko ƙwaya ɗaya ma in ka ce biyu sun ma yawa, ko ƙwaya ɗaya mu ce maka ga 3 ma ka zaɓa. Irin san jaraba mai 3 ta fi sauƙi. Ga cikin 3 kowa na zaɓi ɗaya, za mu ba ka tabbaci cewa in ka da shi mu ka da mu. Ni na tabbata yadda su Malam Muhammad Kabir suka fahimce shi, ni ban fahimce shi haka ba, dan ba da lokacin bibiyarsa. Amma su suna bibiyarsa, to ni na tabbata yadda za su naɗo shi su kudunduno shi, ni ba zan yi. Saboda ka in har zai yadda shi ma in ya kawo wakilin, ni ba san waye zai wakilce shi ba, dan duk waɗanda yake ji da su duk sun gudu. To in akwai wani ma wanda yake dan tasowa, shi ma ya ba da tabbacin cewa in an kai shi ƙasa shi ma an kai shi ƙasa. Kuma kai ka kawo abin nan. Mu nan yanzu aƙidar mu ce tuntuni, ba wata aƙida ba ce sabuwa muka zo da ita. Saboda haka kowa daga cikinmu yana jin aƙidar sace, babu buƙatar wani wakilci. Ba aƙida ta bace ni Muhammad Sani ni kaɗai, bare ka ce yanzu ni ake wakilta. Shi wanda zai zauna da kai aƙidar sace, ba wani wakilci yake aƙidar sa kace ba daidai bane, yace ba daidai ka faɗa ba, ƙarya ka faɗa, sai ka nuna masa gaskiyar. Kai ba za ka so shirya ba in har shirya kake kai, dan me za ka juya baya? To ƙarshe mu dai fatanmu, duk da wannan abu da aka yi masa ya fara da musulmi rai, to amma ni a nawa tunani an kashe miciji ne ba a sara kansa ba. Za su yi ta cewa an gaza, duk da cewa an kiransa ya ƙi zuwa, an yi ta kiransa ya ƙi zuwa. Tun da ya ɗan gwada ya ji ya kwaci kansa da kyar, bai ƙara yadda ba. Kuma ni ina cewa hatta shi kansa wannan abin da aka yi masa yanzu kwatarsa aka yi. Ni na tabbata da za a yi masa tayi a ce to da a hana ka wa'azin nan
da ka zauna da matasan nan wanne kake so? Ni na tabbata zai ce a hana shi, ba zai yadda ba, saboda ka kwatarsa aka yi. A fatan za a samu lokacin da za a fito da shi daga inda yake ɓoye, kawo shugaban kyamarori a ɗauko littattafan da yake cewa a ciki ya ga zage-zagen da aka yi manzon Allah, ya buɗo ya karanta, kowa yana ji. In aka yi haka to nan ne ƙaryarsa za ta fito fili, kowa ya ƙara ganewa. Muna ƙara jaddada godiya ga dukkan malamai da matasa, ɗaliban ilimi da suka ba da lokacinsu wajen ƙoƙarin bayyana wa al'umma ɓarnar da take cikin wannan maganganun wannan mutum. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizani. Kuma karatuttuka da muke yi galibi duk sanda gaba ta zo da ta shafi irin wannan muna yin bayani, duk da ba za mu zo mu ce dan wane muke yi ba, amma dai an san cewa abubuwan da yake kwatsawa ne muke warwarewa ba tare da mun nuna cewa dan san cewa shi ma na wasu ne yake kofowa, kamar yadda na gaya muka ga littattafan da yake ɗaukowa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai shiri duk wanda ya riga ya bi shi, Allah ya dada shi kan hanyar gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu gamdakatar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.